Naji wani yanayi a zuciya yana bugun raina, indai babu ke don babu ni ki fahimci zance na. Nayi wani tanadi wani da ke kawai majira ranar aure sahiba, na tabbata burin mai hajji kadar. Filin da baɗiri na bincika kamar ki babu kwarai, gun kyaula tafi mai ilimi kin tattare komai. Hanan, Gimbiya Hanan, Hanan, Gimbiya Hanan. So da mana lallai kan rike sirri na, zo kusa hobi ki zaman kyaje na, kin shiga kalbi zuciya kin dasa so ƙauna, kina burge ni yadda kike gwada kishi na. Ni dai naki ne jiya yau ban sauya reshe ba, daɗi ko wuya san kyare ba za na ture ba. Kimin na lacin so don haka ne ba za na manta ba, duk wanda ya kuntata miki to ki sani ba zan ki horo ba. Labarai da ɗimi-ɗimin sa, aure ne da ke na kosa, inda ba da ke a fasa ba na so a bar batunsa. San kyare akwai dalili, yanzu zana yau misali, ina min sanda baki ya so zalla abin a duba. Komi nawa mallakin ki, mulkin zuciya na baki, alkawarin mu za ya